Amma ai ka fahimci ko ni waye ko? Kai ya kuke? Ba ku isa ku raba da masoyi na Bashir ba. Mu za mu raba ki da shi, fa ki isa ba. Insha Allah za mu dau mataki akan. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai tabbatar maka da cewa a duk inda nake ina tana tare da ni. A halin yanzu ma ina tabbatar maka da cewa tana nan. Solid Media Concept Lafiya ke gabatar da 'yar malam ko 'yar aljan. Ita gani a wajen bil'adama. Sai dai Yarima, ina da wanda nake so. Sai sun ɗauko ƙwarar mataki a kanki. Zan yi maganin. Gaskiya ba ka ɗauki mataki. 'Yar malam ko 'yar aljan. Yaya na ganki a cikin yanayin da ban saba ganin ki ba. 'Yar malam. Malam ba zai yi ba. Ka sake kawai. Ko 'yar zai yi ba. Ce na lura. Kina da matsala. Rulle kifa ga aljanna da ya fi kowa gudu a cikin mu. Yakan ɗauke shi watanni 3 kafin ya isa birnin leƙe. A kwana a tashi, wataran mutuwa za ta riske ka. Tura ta, shi kuma a haukatar da shi, shiken. A kashe shi? Ko ko bi duniya? Shin ya haukace? Kuma zan tsaya ne. Yar aljan ne za ka zaɓa, yar falon da kai mun ka dace. Kai na ya kulle, kan soyayya ku tallafa min. Yar aljan da kuma yar malam a ciki wa zanabi. Za ka riga, yar aljan ce masoyiyar ka. Yar malam ka tallafa min jin san ka ita za ka bi. Labari Yusuf Khalid DGN Umar Muhammad Abdullahi Moi Arawa Tanimu Yakubun Hauwa tare da Kabiru Uba Umar shiryawa Umar Muhammad Abdullahi Moi mataimakin mai bada umarni Siraja Adamu Ahmad mai bada umarni Sadiq Takwar mai azurfa 'yar malam ko 'yar aljan. Ba kowa? Amma kake cutar da bil'adama irin ka? Haka ba zai sake faruwa ba. 'Yar malam ko 'yar aljan. Yana nan tafe.